Gfresh. Jiya ko magana ba na yi. Gfresh, wai me ya raba ku da Sadiya Haruna? In nace zan fito in faɗi mai ta yi, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta shekara 10. Me kace? Sai kowa ya tsane ta shekara 10. Gfresh, amma fa kowa yana so ya san dalilin da yasa kuka rabu da Sadiya Haruna. Amma daga wannan maganar ma ni ba zan ƙara wata magana ba. Saboda me kace haka? Saboda kowa ya san ni bana ƙazafi, bana ƙarya, bana kaza, bana kaza. To kai Gfresh, me ya kai ka gun Sadiya Haruna har ka aure ta? Yawwa soyayya ce ta jani. Gfresh, mutane da yawa suna ce maka wawa akan ka aure Sadiya Haruna. Yawwa in ma an ce mun wawa akan soyayya na san soyayya ce ta jani. To kai Gfresh, me yasa ba za ka iya fitowa ka faɗa wa mutane abin da ya raba ku ba? To amma in na fito na ce zan faɗi mai ta min akan wannan auren namu za ku sha mamaki. To Gfresh, magana cewa ka sake ta fa me gaskiyar magana akai? Kuma har yanzu tana nan da igiyar aurenta 3. Yawwa igiyar aurenta 3 a kanta. To yanzu Gfresh, wanne fata za ka yi wa matarka? Allah ya shirye ta. Yawwa mai shiriwa ce, Allah ya shirye ta. Yawwa ni dai nayi nan.